Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyo mutumin da ke magana cikin wannan bidiyon gwaranci ne yake yi. Wani shahararren mai magani ne a kasan Ghana wanda China ma suna alfahari da shi. Wato bayanin da yake yi ne, wannan dai gawayi ne wanda kowa ya sani ana abinci da shi, ana dafa shayi. Gawayi dai na dafuwa wanga, kowane icen gawayi magani ne. Duk icen gawayi ko ma wani iri ne magani ne. Ya ce to, nan zuwa gaba, shugabannin Afirka sun je sun anshi kudi masu yawa ga nasaru. Wannan allura na coronavirus za a zo ana yi ma mutane da karfi, in kana so in ba ka so an yi maka. Yaranmu ma suka tayi lakol sai ai musu wannan allura. Kuma wannan allura da ai ma mutum ya lalace. Shi yasa rigakafin da yake son ya gwada mu bakake, mutum ka samu gawayi, ka niki gawayi ya zama kaman gari, ya zama kaman foda. Da safe ka dibi koshiya kaman koshiyar Nescafe ka sa ga ruwa ka sha, da rana ka sha, da marice ka sha kwana 7 ko kwana 3. Idan aka yi maka wannan alluran coronavirus, in ma na cuta ne bai cutar da kai. Ina fatan an gane. Al'umman musulmai wanga abu kowa ya ji shi ya samu ya yada shi. Nan kasan Ghana abinda mutane suke yi kenan. Abinda mutane suke yi kenan. Sa'an nan bayan haka nan, icen masara, idan aka shuka masara, wannan icen nashi ko karan masara ko karan hatsi ko na dawa, idan mutum ya samu ya kone shi ma, mutum ka gama da manja ka sha. Shi ma yana maganin cuta. Ko guba aka ba mutum ya sha, idan aka gama wannan icen, aka kone icen masara ko na hatsi ko na dawa, aka kone shi, a nike shi ya zama baki, a gama da manja a sha. Wallahi mutum ko da wani guba ne ke cikin jikin shi sai ya fita. Shi yasa don Allah don Annabi, shugabannin Afirka sun anshi kudi, alluran nan dole ne sai an ma mutane. An tabi gida-gida, lakol-lakol, ma'aikata. In ka shiga lori za ka yi balaguro ne, dole za a saida ka da karfin tsiya a yi maka. Kuma su nasaru suna jan haushin wanga ciwo na kashin su bai kashin babbako. Suna son su zo su kashe mu su kwashi dukiyan kasashen Afirka. Shi yasa don Allah don Annabi a samu gawayi. Gawayi dai ba wani tsada ke gare shi ba. A nika, in aka nika, a ta sha da safe da rana, kwana 3 ko kwana 7. Gawayi magani ne. Kowane gawayi ice duka magani ne. A yi kokari a yi wanga magani. Duk wanda ya ji wanga magana ga mutanen Nijar, Hausawa, Musulmai, a yada wanga abin, mutane kowa ya nika gawayi ya ta sha da safe da rana kwana 3 ko kwana 7. Ko icen dawa ko na masara a kone shi, a gama shi kuma da manja a sha. Yana maganin dukkan wani cuta. Don Allah a yada abin ga saboda kowa ya amfana da shi. Wannan shahararren wani mai maganin gargajiya ne ya hido shi. Gana dai abin da ake alfahari da shi ga yanzu kenan. Salamu.